akuban kidan kashin guiwar duniya tiraki wajen arewa kai ka hada lahiya tiraki kashin bugun kashi ta kuka iya tiraki bango matin ginar yan najeriya tiraki na majan maza ga dangalgin duniya tiraki a garin ciki uban da akin fariya tiraki ga dan ka hutura rame kafiya tiraki ta ci ku abakar ta kula.